Maraba da zuwa tashar mu mai albarka mai suna Abba Wale TV. Ku danna mana subscribe sannan ku danne ƙararrawa yadda da mun ɗaura za ku samu. Kyauta ce, ba a buƙatar saka ko sisi a cikin ta. Kawai abin da za ka yi a ciki shine, kuma wannan hanyar ba dole sai ka gayyaci mutane ba. Kawai abin da za ka yi a ciki, aiki za ka yi a biya ka, wato shine aikin da za ka yi aiki ne mai sauƙi wanda zai nuna maka yadda za ka yi aikin da ya baka samu kayan da za ka yi. Kuma za ka ji a description na wannan video za ka ga kuma kasance wani a cikin wasu ne zan danna da za ka yi da ke gani. Ina da nan da ya zama wanda yake so ne da shi to sai ka danna bayan ka danna sai ka jira shi za ka yana loading kamar yadda kake gani. Wannan platform din zai buɗe mana, zai babu inda za mu je mu registration kamar yadda kake gani. Bayan ya gaba yana magana fuskar to ana son da ka ce ana son da shi ka to user na sai ka zo ka saka investment da za su yi yana so ka saka mai ɗan ƙarfi. Yawwa idan ka lura za ka ga na saka username nawa, na saka password kuma sannan ga first name da last name. Kamar yadda nace maka wannan password za ka saka shi ne mai ƙarfi. Zan ajiye maka shi a kan screen, za ka ga kimanin irin abin da za ka sakawa. Sai ka so a nan ƙasa idan ba ɗan Najeriya kake ba za ka zo ka zaɓi ƙasar ka a nan inda kake gani. To ni kasancewar ina Najeriya za ka zai nuna a Najeriya nake kawai kai tsaye ba abin da zan yi ana shi ne inda kake ganin nan sai ka danna shi kamar yadda kake gani yanzu na danna shi a nuna min good. Yanzu bari in sake danna shi ka ga yadda yake asali. Idan ka lura za ka ga shi, to idan ka sake danna shi za ka ga nuna good. To sai ka dawo nan ƙasa inda ka rubuta register a nan sai ka so mu danna shi. Yanzu bari mu zo mu danna register kamar yadda kake gani. To kana danna register za ka ɗan jira shi, za ka ga yana ɗan loading. Platform ɗin yana ɗan da ƙarfi ne, yana ɗan da nauyi. Sai ka jira shi kai tsaye za ka ga ya nuna maka wata fuska kamar haka. Yanzu ga shi yana nan yana nuna mana registration namu, ba mu san abin da zai nuna mana ba sai mu ɗan jira shi kai tsaye mu ga ya abin yake ne. Yawwa idan ka lura za ka ga wannan register namu ya riga ya successful, don haka sun ba mu damar mu je mu yi login, mu saka password ɗinmu da email ɗinmu wanda muka yi amfani da shi. Yanzu bari mu zo mu saka username namu wato da password ɗinmu kamar yadda kuka gani gashi sun ba mu filin da za mu saka waɗannan abubuwan gabaki ɗaya. Sai ku jira mu, ku dakace mu. Ok, kana sakawa sai ka zo a nan ka so mu danna wannan shi ma sai nuna maka gudu, sai ka dawo a nan ƙasa inda aka rubuta login sai ka danna shi kamar yadda za ka gani yanzu na so mu danna shi. Za mu jira shi ne zai buɗe mana wata fuska kamar yadda kake gani a yanzu. Muna kan jiran shi, yana kan loading kuma zai buɗe mana zai shiga da mu a cikin asalin account ɗin bayan mun kammala registration. Wannan ba sa turo maka wani invitation code wanda za ka ga fara call wanda za ka je ka yi amfani da shi. Kawai kai tsaye za ka ga abin da za su nuna maka kai tsaye. Idan ka lura za ka ga register ya kammala. Idan haka tun da zan yi gama register ka ga register daga ƙarshen nan da namu kai tsaye za ka samu naira 550 kai tsaye. Idan ka lura za ka ga gashi ka samu naira 550 kai tsaye bayan ka yi register. Idan kuma baka register da wannan link nan ba gaskiya ba za ka samu waɗannan kuɗaɗen ba. To wannan application wannan platform ne wanda ke baka damar samun kuɗaɗe a kowace safiya. Sannan wannan platform kyauta ake amfani da shi. Karanta labarai ake kawai a ciki kamar yadda kake gani a nan. Yanzu idan kana so karanta labarai a nan za ka zo ka shiga, za ka karanta labarai. Sannan nan idan ka lura za ka ga shi ma wani posting ne wanda za ka yi, shi ma za ka na rinƙa samun waɗansu kuɗaɗe. Ana idan ka lura za ka ga referral earning. Ba mu da komai kenan saboda mu gayyaci ko wani ba, ba mu gayyaci kowa ba kenan. To amma idan ka lura za ka ga gashi nan muna dai a ƙasa za ka ga. Idan ka lura za ka ga gashi. Yanzu idan ka lura za ka ga yanayin tsararrukan yadda suke aikin su. Wace idan kai comment ma suna iya baka naira 30. Idan ka wato aikin yana da sauƙi ne sosai sosai. Idan za ka gayyaci mutum ɗaya za su baka naira 100 duk mutum ɗaya wanda ka gayyata. Sannan idan ka yi posting bari ma mu shiga a cikin aiki nasu domin ka ga yaya suke aiki ne. Bari mu shiga a cikin dashboard ko sai mu duba mu ga how to work it. Sai mu jira sai ɗan buɗe mana kamar yadda kake gani. Ok, sai mu ɗan jira shi ko kasancewar abun yana ɗan da ƙarfi ne kamar yadda na gaya maka. Platform ɗin yana ɗan da nauyi sosai sosai. Platform yawwa idan ka lura za ka ga
a platform ɗin sabo ne za ka ga aikin da ake da shi a ciki kawai bai wuce kallon bidiyo a karanta labarai. Idan ka lura za ka ga kullum ka shiga za su baka naira 50 idan ka yi sharing ɗin wato daily sharing akwai wanda kake yi kullum za su baka naira 100 idan wanda za ka yi post a cikin Facebook kenan. Sannan kuma idan ka karanta labarai za su baka naira 10 ne idan ka wato kai comment za su baka naira 20. Wannan hanyoyi ne wanda idan kai posting shi ma wani posting ne shi ma wanda za ka yi a safiya. Duk posting da za ka iya kullum za ka iya samun naira 30 duk posting ɗaya wanda za ka yi, wanda suna ba da labarai masu yawa sosai sosai wanda za ka iya samu sosai sosai. Sannan kuma za ka samu wannan naira 100 wanda ka gayyata kenan shine zai samu wannan naira 100. Idan ka lura za ka ga dai ga yanayin tsarurrukan nasu nan yadda suke, kuma kai tsaye wannan za a kowace wato Sunday za ka iya cire kuɗaɗenka a kowane lokaci za ka iya cire kuɗaɗenka a kowace Sunday. Ina nufin a kowace wato Lahadi. A kowace Lahadi za ka iya withdraw na kuɗaɗenka. Idan kana so ka yi withdraw to inda za ka zo inda aka rubuta sai ka zo wajen 'yan karakarar nan guda uku nan sai ka so mu danna nan wajen dashboard inda kake ganin wajen dashboard ɗin ne da kake naɗa su zagaye shi sai ka shiga a ciki. Kuma idan kana so ka shiga ka je ka karanta labarai ɗin ko a nan sama ka zo ka shiga to za ka ga kai ka a cikin post sai ka ta karantawa kana post kana da comment. Kuma wannan ba sai ka gayyaci kowa ba, kuma za ka samu kuɗaɗe sosai idan kana a rana za ka iya tara kuɗaɗe masu yawa, kuma kowace Lahadi za ka iya cirewa. Ok, a kowace Sunday kai za ka iya cirewa a ta Lahadi. Kamar yadda kake gani na so mu danna shi kai tsaye za mu jira shi kai tsaye za mu ga ya buɗe mana wata fuska anan sai ka yi ƙasa. Idan ka lura za ka ga mu kasancewar ba mai aikin komai ba 550 ɗin da suka bamu shine kawai suka bamu a ciki, shine kuma aikin da welcome bonus kenan. Anan idan ka zo za a ce maka ka je karanta wannan labarin za ka iya samun naira 200 ga shi idan ka lura za ka ga gashi. To yanzu ni abin da za mu yi anan shine to wajen withdraw idan ka samu kuɗaɗen ka za ka withdraw to kaga inda za ka je ka danna wajen withdraw nan ne za ka danna wajen withdraw. To amma kafin ka danna wajen withdraw dole sai ka je wajen profile setting domin a can ne za ka saka bayananka anan sai ka zo mu danna shi. Kana danna shi kai tsaye za ka ɗan jira shi za ka ga ya buɗe maka wannan fuska kamar haka. To anan zai ce ƙasa ka zaɓi payment setting anan sai ka zo ka zaɓa shi kai tsaye. Kana danna shi za ka ga ya buɗe maka wata fuska anan zai ce ka saka bayananka wato na bankin ka, wato yana nufin anan sai ka saka account number naka sai ka zo ka yi saving kamar yadda za ka ga ya buɗe mana. Za mu ɗan so mu nuna maka. Ok, idan ka lura za ka ga ya so buɗewa. Suna iya kawo maka waɗannan tallace-tallacen sosai sosai kamar yadda na gaya maka. Idan ka yi ƙasa za ka ga anan za su ce ka zaɓa bank transfer kake so ko kuma to bank transfer ne gashi sai ka zo ka zaɓa kai da ma sai ka zaɓa ba domin kana danna za ka ga sun nuna ma bank transfer ne kawai. To anan sai ka zo ka saka account number naka anan cikin wannan filin anan da kake gani filin sai ka saka sai ka dawo wannan ka danna saving shi kenan. To a kowane lokaci za ka je ka rinƙa dannawa kana transfer ɗin kuɗaɗenka suna faɗa account ɗinka. Kuma wannan hanya legit ce dan kar ka yi wasa da ita, kar ka yi wasa idan kana neman hanya ta, kuma wannan hanya kyauta ce. Kuma wannan hanya ina tunanin insha Allah rabi nan gaba za su fara bada, nan gaba insha Allah rabi sai sun fara karɓar kuɗaɗe a wajen mutane. Amma dai a yanzu ba su fara karɓar kuɗaɗen mutane ba wato na kafin a yanzu a kyauta ne. Da haka dan uwa kar ka yi wasa da wannan dama ta wuce ka kai ƙoƙari ka hanzarta ka yi rajista domin morewa wannan platform. Hanya ce mai sauƙi wanda kowa zai iya amfani da ita. Kuma duka anan ne ya kamata mu kai ƙarshen wannan bidiyo na. Ok, bari mu nuna maka yadda za ka yi withdraw saboda za ka gayyaci wani idan kana so ka gayyaci abokananka domin su ma su samu su ɗan ƙaru da wannan. Sai ka zo inda aka rubuta dashboard wato wajen 'yan karakarar nan guda uku da kake gani wanda mun so mu taɓa su ya buɗe mana dashboard. Mun danna dashboard ya buɗe mana. To za mu zo mu nuna maka yadda za ka ɗauki link ɗinka sai ka je ka share ɗin shi ga jama'arka duk wanda ya yi register da shi ƙarƙashin wannan link naka insha Allah rabi za ka samu. Yanzu inda kake ganin yanzu click here for your referral kana so mu danna shi kai tsaye za ka ga ya buɗe maka inda za ka je ka wato ka ɗauki link ɗinka na referral. Ok, kana danna kai tsaye za ka ga ya buɗe maka wannan fuska. To sai ka jawo ƙasa ka yi ta yin ƙasa ka yi ta yin ƙasa ka yi ta jawo a ƙasa kai tsaye za ka ga ya nuna maka
ok, kai tsaye za ka ga ya nuna maka wannan fuska kamar haka. To anan ƙasa za ka ga gashi wannan shine referral link naka, shine za ka zo ka danne ka kwafa ka tura wa abokananka su je su yi rajista. To idan mutum ɗaya ya rajista za ka samu wato naira 100 a ciki kenan, za ka iya samun naira 500, naira 100 shi kuma zai siya naira 550. Wannan shi ne. Mun gode mu haɗu a bidiyo na gaba. Danna alamar ga wata magana.